Waye ke buga mutane kofa da wannan dare? Hasina ce. Hasina! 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 A1 record. Karki damu, Hasina karki damu. Duk wuya da rinsi da ni da ke za mu gana. Dole ne yau Hasina zana damu. To kai da baka gani na ta yaya zan zo mu gana. Wata rana a gida ina a kwance, tsakar dare ne bi da rabi kwatance. Suna ji sautin murya irin ta mace, daɗin kalaman tesa ni na moce. Na tambayawa ke sallama ta kaice, ta ce Hasina kawai da gudu ta zarce. Gudu nake fili ne ina ta dawo Hasina, wayo Hasina daure mu gane. Ci gudu ina ta waige, idaniya na kwalla ina ta hange. Ga shigun sarari na ga babu shinge, da na ji jifa sai na ta zage-zage. Ne tibis na kosa da waige-waige, sai ji murya sama na ta hange-hange. Hasina barbuya ke fito a fili mu gana, Hasina daure mu gana. Za na zauna san ka ya rike dukkan gababuwana, ko gida momi ba ta gane kaina. Ni diyar sarkin aljanu nufina, na rasa yaya za a yi na nuna kauna. To kai da baka gani na ta yaya zan zo mu gana. Ko aljana ce ke na ji na amince, ki zo garan ko da sakan ki furta zance. Hasina in har kika bar ni zan mauce, karshe na koma bola da zance. Idan akwai inda kike nufi takaice, na zo mu gana to ke mun kwatance. Ko za a yanka ni a jajjaga ni zan zo Hasina, Hasina zan zo mu gana. Saka ka haura dala, kasan da rami ne kai tuma ka cilla. Muna da kogon kuka arewa kalla, idan ka zo daidai gun kira ni zan zo mu gana. Hasina zan zo mu gana. Inda hakan ne Hasina karki damu, a san ki ne nisa ban kula da ramu. Zan zo da kayan tsaraba irin su lemu, mai bunsuruwar da miski za su samu. Yaran kiya sani liya da yamu, karfe 3 na dare bebe za ki gamu. Ki taimakan yin na zo Hasina daure mu gana, wayo Hasina zan zo mu gana. Karki damu Hasina karki damu, duk wuya da rintsi da ni da ke za mu gana. Dole ne yau Hasina